duka za mu iya toso muku wannan wakan mai suna inda na fada. Za ku same ta kan YouTube channel mai suna Dauda Kahutu Rarara ko kuma ADE Hausa TV. Inda na fada ai subscribe a danne ya kararrawa saboda daren Monday akwai sababbin waƙoƙi da a rika cillowa. Akwai mutum a daren Tuesday ai sababbin waƙoƙi da a rika cillowa. Akwai mutum a daren Tuesday. Inda na fada wala. Sunana na mama yana na kalalar jaka yau litinin iya da misalin karfe 8 na dare da yaddar mai duka za mu iya toso muku wannan wakan mai suna inda na fada. Za ku same ta kan YouTube channel mai suna Dauda Kahutu Rarara ko kuma ADE Hausa TV. Inda na fada ai subscribe a danne ya kararrawa saboda daren Monday akwai sababbin waƙoƙi da a rika cillowa. Akwai mutum a daren